Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron barkanmu da yau barkanmu da warhaka barkanmu da sake haduwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na Tele Sahel na yau Asabar 10 ga watan Mayu shekara ta 2025. Musamman labarin namu da shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Chani wanda ya wata ganawa a yau dinnan tare da mambobin kungiyar ra'ayi al'adun Hulani da suka zo domin jinjina masa bisa kokarin da yake yi na ba al'adun kasa muhimmanci. A ƙarshen ganawar mambobin wannan ƙungiyar sun yi ma shugaban ƙasa kyautar garken shanu. Bayan fitowarsu daga ganawar, Jibba Banya mamba ne na wannan ƙungiyar ya yi tsokaci kamar haka. Yau mun zo shugaban ƙasa mu gan shi don mun gani ya yi abubuwa waɗanda ya kama hankalinmu. Da fari dai ya mai da tabiyoyinmu abubuwa masu muhimmin. Kuma ya tambaye mutane duka su zama uwa guda wa guda. Niger ƙasanmu ne, namu ne mu duka, ba mu da wata ƙasa in ba Niger ba. Shi yasa waɗannan maganganu da ya yi, shi yasa mun ka zo mun ka gan shi cikin al'adunmu. Muna da abu biyu waɗanda muka yi in mutum ya yi magana da wanda ya kama hankalinmu. Muna iya mu bashi abin da aka ce ma nan ganaye, kuma muna iya mu bashi abin da aka ce ma gelgelaye kamar an bashi kenan. Shi yasa mun zo nan mun bashi mun gode mishi. Na biyu ya kawo zancen kwanciyar hankali. Mun ce muna shirye mu zamna uwa guda uba guda, bahaushe ba zabarme ba hulake duka al'adu waɗanda a cikin Nijar duka mu ɗayan ne. Nijar ɗin ne an namu ba na wani ne, duka namu ne. Kenan mu duka mu ƙoƙarta mu yi uwa guda uba guda. In ba mu tare da wuya a yi aiki. Mun zo mu shaida mishi mu dai muna shirye dare da rana, in ya tambaye muna zakwa muna kawo namu guduwa don a samu a kwanta lahiya, a samu Nijar ƙasar mu ta tai gaba. Don in ta tai gaba mu ne, ba mu so kullum a ce mu ne na baya. Shine ya kawo mu, kuma muna gode Allah ya kawo muna damana mai albarka, Allah ya kawo kwanciyar hankali, abin da ya kawo mu kenan. Sai misa a jihar Tawa inda a shekaran jiya ne Alhamis gwamnan jihar Tawa Umar Tawaye tare da rakiyar mukarabansa suka kai ziyara a gidan Duwan don ganin sakamakon nasarar kama kayan sarandi da suka hada da man fetur da kuma miyagun kwayoyi. Ga dai jinjina da gwamnan jihar yayi a cikin wannan rahoton da abokin aikinmu Abdurrahman Isaka ya aiko. Gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye tare da kasancewa shugaban wannan tawaga ta tsaron ƙasa Kanal Muhammadu Sigiru, jagoran wannan babbar tawaga mai kula da samun duk wani labari da nazari, Kanal Rabi'u Galadima da Kumanda Malik Bukari, dukansu sun kasance to a ranar Laraba 7 ga watan Mayu shekara 2025 a nan jihar Tawa, inda ma'aikatan jama'an tsaro na Duwan a cikin samamen da suke yi sun ka hango wani gungu inda aka ɓoye man fetur a nan jihar Tawa. Wannan sakamakon ya ba su damar kama wajen lita 3,675 na gazuwal da kuma isansi lita 525. Akwai birgi biyar na kwayoyin nan da ake cima shambar indiya, akwai moto hauju da magunguna da dama wanda sun ka shahi miyagun kwayoyi. A game da wannan nasarar kama waɗannan kayayyakin, babban darakta ofishin ma'aikata duwan na jihar Tawa Colonel Hamani Umaru sun jinjina ma jama'an tsaron na duwan akan wannan jan kokari da sun kai. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Kanal Major Umaru Tawaye ya kawo saƙon gaisuwan magabata na koli a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya janar na hafsan sojojin ƙasar nan tamu Abdurrahman Chani da gwamnatin shi, inda kuma ya shinshina ma jama'an tsaron waɗanda ba dare ba rana tsaye suke tsayin daka domin kare lahiyar al'umma da dukiyoyin nasu, musamman ma yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da ake shigowa da su. Gatan al'umma cewa da procurer a cikin jawabin shi ya jinjina ma ma'aikatan na Duwan, ya bayyana ma al'umma dalla-dalla irin sakamakon kayakin da an ka samu a nan jihar Tawa a cikin wannan tsarin wanda ake ce ma tsaron ƙasa shahi na 2. A jihar da Magara an buɗe wani zaman taro na wayar da kai akan kundin tsarin sake gina Nijar sabuwa da Ems Wasande ta shirya. Gwamnan jihar da Magara Muhammad Sani Masallaci ne ya jagoranci taron. Ga dai ƙarin bayani daga Maryamu Nuhu da Abdulrahman Ma'azu daga da Magara.
Ƙungiyar EMSWA Sande ita ce ta shirya wannan zama na wayar da kan al'umma game da dokoki daban-daban na cikin babban kundi na tahiyarsu da mulkin ƙasa, kana da tattaunawa da kuma shawarwari da tattu na taron ƙasa ya tsaida domin ci gaban al'umma da kuma ƙasarmu. Zaman taron ya haɗa magabata na bariki da na gargajiya, wakilan ƙungiyoyi daban-daban da ke kawo tasu gudunmuwa wajen tahiyarsu da ƙasa. A yanda ya ɗauki magana, wakiltaccen hukuma na da'irar da magaram Isu Mamman ya yi farin ciki da wannan zama da zai kawo haske game da sanin abin da kundin ƙasa ya kumsa. Inda shim kaɗan bayan ya ƙare jawabin shi da harshen Turanci, shugaba na ƙungiyar ta EMSWA Sande na shahar da magaram Rufai Iliyasu ya mana bayani dalla-dalla akan wannan zaman taro na yau. Sirin mu tsara irin wanga zama don mu samu a yi hira a tattauna buskan wannan kundi wanda ke da duhu a ciki, wanda ba a gane ba ko kuma ake da bambantan fahimta. Kenan muna so duka a hiddo shi a yi muhawara a bisa shi. To wannan bidiyo da za mu samu da audio na wannan da ya ba shine muke da guri insha Allahu a danga sa su cikin radiyoyi a nan cikin jiha kuma da duka cikin departament da komin kuma shi yasa kuma muka ce daman wannan dole ne ya kamata a yi shi da Hausa, saboda tsoho yana gindirin bin shi zamane da dan radiyon shi zai iya fahimta ina ne aka dosa cikin ga sabuwar tahiya. A lokacin da yake jawabi na buɗe wannan taro, gwamnan sha da magaram kanal masallaci Muhammad Sani ya bayyana cewa shi dai wannan kundin ƙasa daidai yake da tsarin mulki wanda aka yarda da shi kuma aka rattaba hannu a kan shi a ranar 26 ga watan Maris a taro na ƙasa da aka yi a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Janar Dalme Abdurrahman Tani, wanda ya haɗa fiye da wakilai 716 da suka huto daga jihohi guda 8, kana da wakilai na ƙasarmu da ke ƙasashen waje cewa da diaspora, wanda suka yi aiki tukuru don hudo da wannan kundi na ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Mu shaida muku da cewa taron za a yi tsawon wuni guda ana tattaunawa da kuma tafka muhawara wanda zai ba jama'a damar su fahimci wannan sabon kundi na tsarin tahiyarsu da ƙasarmu da ake cema refondation. Daga nasu bangare matan kungiyar IAS sun gudanar da wani taro a yau kinnan a gidan samari da 'yan mata na Jadi Seku domin wayar da kai da kuma sanar da mata irin tsare-tsare da kuma ayyukan da suka soma na kama ma magabatan IAS domin nuna kishin kasashensu. Platform inga abin da yasa dai aka kirkira shi dai muna so ne nan ga kasanmu dabar muna nema kwanciya hankali ya bunkasa cikin ƙasarmu na ta Nijar, ta harko ce nan. Ta biyu kuma kowa ya gani yadda hali da ƙasarmu ya ce kuma da nyamai yake biskan tarbiyyar yaranmu. Tarbiyyar yara ya ɓaci, kowa ya sani tarbiyyar yara ya ɓaci ƙwarai. Kuma nyamai ba kaman ana ce capital nyamai har yanzu da saura. Nyamai mu ce cici mai akwai dauda. Ko ina akwai dauda, Nyamai na son ya zama yanda duk kasashe in ka zo capital ka san da capital ne ka shiga. To dan shi ne mu ma mata masu nakasa ba mu mai da kanmu baya ba. Tun 26 juillet muna cikin gwagwarmaya da mata wayanda ba su da nakasa suke yi, komi suke yi sai sun cire mu. Kuma mu ma sai mun to da sunan mu mata masu nakasa. Nan zuwa gaba abinda muke so mun tsara komi da komi, mun sa platform na national an sa regional, an ka sai muka gani gouverneur, muka gani kuma administrateur délégué na ville de Niamey ya ba mu karhin guya kewa yana ba mu gudunmuwa kewa wanga aiki da muka sa gaba na kwarai ne. In an ka ce gari yayi kyawo sai an dama da mata da yara da kowa da kowa. Kenan mu ma mata masu nakasa ba mu mai da kanmu baya, muna aiki daga regional zuwa communal har national zuwa quartier za mu sai mu gani 'yan quartier kowa ya gani delekansu ya yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa, sace-sace ya yi yawa. Nyamai kace cikin capital baka da izini kai yawo yadda ka ga dama. To wayannan abubuwa shine muka sa gaba, muna so mu gani mun kare shi. Kuma muna roko shugabanmu, muna kai godiyanmu gare shi General Abdurrahman Tani, dukukan da mata sun kai gare shi yana shahe muna hawaye. Kuma muna sa babban murya kowa ya yi ta sa kasanmu addu'a
kasanmu ya ci gaba da magabatanmu da kowa tunda sai da kwanciya hankali a ce komi da komi.